miko kanku ba, tafiyayyu ƙararrun narkakku kan gaba. Ina duk wata zawiya ta gaske ba zan bar ta ba, ina makarantu na annabin dai ban ji ku ba, ina duk wata ƙungiya da annabi ta saka gaba. A yau duk wata da'ira ba zan tafi in bar ta ba, ina masu kira so ma'aiki ba mu ji ku ba. To yau ga lokaci na nuna halaccin uba, yau ga rana ta ba da rai fansar shugaba. Kyan alkawari cika shi wai ko basu ji ni ba, ko an fusa kuma wa ahalikum in ji rabbi ne, in ji rabbi ne. Na'am aka zami gaya mana ya za a yi, bikinmu na yau mun rasul ko da a gidanmu ne. Na'am aka zami gaya mana ya za a yi, bikinmu na yau mun rasul ko da a gidanmu ne. Ta yi gama cikar halitta biliyan 100, ilahu ka gana wa sayyidil kauni mubashari, da sai dai suka samu suke a cikin gari. Mu tare a yau mun rasul mu dai bayinka ne. Da farko dai yan uwa ku ce Allah ya isa, Allah ya isa, na'am Allah ya isa, na'am Allah ya isa. Corona da mataimakanta yau sun ki mu warwasa, a yau mugun tanadin siya da babban kasa global village a bar mu wannan matsalar su ne. Ai dai 20 ne zai hana maulidi, da 5G network suke yi mana tanadi. Shafinan sinima kiro a yau ya zama ka'idi, biyu wata oda suke nufi mu kwa muna sane. Ina mata masu ba da ruhin su ga shugaba, misalura kana bai da mu baya muna gaba. Muka masalati da ambato mu da ci gaba, mu dan wannan guguwa da shedan duka babu ne. Na'am aka zaki gaya mana ya za a yi, bikinmu na yau mun rasul ko da a gidanmu ne. Abin kunya yau cikinsu sai na ga wasu malamai, da sashin wasu adalai suna taya azzalumai. Akwai wasu yan jahimai kamar su ne hakimai, akwai wasu yan bani na iya duk tawagar su ne. Da su nake domin su gane tuntuni muka ankare, idan ma abu ɗaya kar su kulla ma warware. A hirdan ku da ko da su gaba ɗaya kwatin sire, da annabi muka san akwai anan ma wani sirri ne. A umarnin nasu har da tarwasa almajirai, a bar jam'i kar a jaru kun ji shirin makirai. A kan annabatin halastu mu muka fansar da rai, a haƙƙin ƙaunar samun mace mun zama babu ne. Ku dai sarrafa wanda bai da annabi daga zuciya, hakika mu ta fi ƙarfin ku tambaya. Da gaske muke san sa ba mu raba wasu kishiya, dale muku bar mu ko mu tona ku a bayyane. Ina kuka yan daira ku zo mi wani tsokaci, gaya musu mun ba da rai ga annabi ga tabbaci.